Wannan shine kiɗan da muka ba wannan waƙan. Saboda haka za mu hau wannan amshin da muka sa, ku ji yadda zai kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a wannan darasin namu na farko. Wannan darasin namu shine na farko wanda zai koya muku yadda za ku san ya waƙa take. Ma'ana ya waƙa take shine a cikin waƙa akwai waɗansu abubuwa da ya zama dole a waƙa ya zamana cewan ka yi su. Akwai kuma abubuwan da bai zama dole cewan a waƙa sai ka yi wannan abubuwan ba. In ka sa su zai ƙara wa waƙa daɗi da kuma salo. Sannan kuma dukkan wanda ya ji wannan waƙa taka zai san cewa lallai ka iya waƙa kuma ka san me kake yi a harkan waƙa. So sometimes akwai wasu za ka ga suna yin waƙoƙi, akwai wasu abubuwan da bai kamata a ce yana ciki ba, za su sa shi. Akwai abun da ya kamata a ce kuma yana cikin waƙa amma ka ga sometimes mutane da yawa ba sa sa waɗannan abubuwan a cikin ita waƙa. Yauwa, to kaman ita waƙa, to kaman yadda kuka sani ita waƙa kaman ta ƙunshi abubuwa ƙwaya 5 ne rak. Ko in ce muhimman abubuwa, muhimmai a cikin waƙa abubuwa guda 5 ne. Abubuwa guda 5 ne kawai. Za mu kawo muku su one by one, kowanne za mu yi bayani a kan shi. Sabida haka ku biyo mu sannu a hankali domin sanin waɗannan abubuwa ƙwaya 5 muhimmai a cikin waƙa. To na farko dai a waƙa the first shine amshi. Shi amshi wani abu ne wanda ake yin shi a farkon waƙa, kuma wani amshin shi ke fitar da sunan waƙar da za ka yi. Yauwa, shi wani amshin shi yake fitar da sunan waƙar da za ka yi. Wata waƙan ma kawai sunan amshinta ne kawai waƙas. To shi amshi shi ne muhimmi kuma shi ne na farko. Akwai waƙan da ake yi da yawa babu amshi. Da yawa akwai waƙoƙin da ake yi babu amshi, duk za mu zo kansu. Amma yanzu za mu fara da waƙar da ake yin amshi ne. Na farko shi ne abin da za ka fara yi, shi ne amshi za ka fita a cikin waƙa. Misali yanzu za mu ƙirƙiri waƙa ne kawai. Wane amshi ya kamata mu sa misali yanzu? Yanzu misali sai mu sa kina a raina. Kina a raina misali. Kina a raina. Kina a raina. Ke na baiwa kaina. Ke na baiwa kaina. Kina a raina, ke na baiwa kaina. To mu ƙara kuma bashi haka. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Da zuciya. Da zuciya. Da zuciya. To yanzu wannan kamar a misali yanzu haka, kowa yana gani ga shi. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciya. To yanzu wannan sai mu ɗauke shi a matsayin amshi. Misali, yanzu za mu rera shi kaman waƙa. Yanzu mun rera shi ne kaman a rubuce. Yanzu in za mu rera shi ne kaman a cikin waƙa, za mu ɗauki salo wanda muke so mu rera shi, ko in ce salon da ya fi dacewa da wannan amshin namu. Misali shi ne, kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Za mu iya canza wani. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Bara mu ƙara ta a nan ya zama da zuciyata. Kina a raina,
ke na baiwa kaina da zuciyata. To yanzu misali za mu iya ɗaukar wannan yanayin salon waƙan da za mu fitar da shi, wannan shi ake kira da amshi. Yanzu ko da mun gama waƙan gaba ɗaya za mu iya sa sunan wannan waƙar za mu iya sa sunanta a matsayin kina a raina. To kaga wannan shi amshin ya fitar da sunan me waƙan da za mu yi. Kina a raina, kina baiwa kaina da zuciyata. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Shi ne amshin. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Wannan shi ne exactly amshi. Misali yanzu za mu iya mu sa kiɗa a wannan amshin, mu ɗan maimaita shi kamar sau biyu haka mu ji, bara mu samu kiɗan da ya dace da wannan. Yawwa, to yanzu mun lalubo kiɗan da ya kamata mu ba wannan amshin waƙan. Yanzu za mu sa muku shi ku ji, sai mu hau mu ji yanayin yadda zai kasance. Wannan shi ne kiɗan da muka ba wannan waƙan, saboda haka za mu hau wannan amshin da muka sa ku ji yadda zai kasance. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Wannan shine amshin da wannan shine kiɗan da muka ɗora a wannan waƙan. Za mu ƙara maimaitawa. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyata. Kina a raina, ke na baiwa kaina da zuciyana. Yawwa. Wannan shine kiɗan da muka sa wa wannan beat ɗin da muka ɗora kai wannan shine kiɗan da muka ɗora wannan amshin namu. To saboda yanayin dai za mu ja bidiyon kai ya tsayi, za mu ɗan sa waƙafi a nan. Idan Allah Ubangiji ya kai mu bidiyo na gaba, za mu nuna muku yanayin yadda za ka hau ma kiɗan. Kamar yadda na hau ɗin nan, za mu nuna ma yanayin yadda za ka hau kiɗan, da kuma wanne irin kiɗa ma ya kamata ka lalubo domin ya hau kiɗan. Ana buƙatar kiɗa mai slow ne, ko ana buƙatar kiɗa mai duka sosai, ko ana buƙatar kiɗa mai busa, ko kuma ana buƙatar kiɗa mai duma haka dudum, ko kuma kiɗa dai mai jita a ciki, ko kiɗa mai kalangu. Ya danganta da irin waƙar da za ka yi. Waƙar aure ce, waƙar siyasa, waƙar soyayya, duka dai ya danganta. Har ma irin ta su birthday haka da sauransu, ko waƙa ce wadda take irin sa tausayi ɗin nan a cikin soyayya, mutum kamar zai yi kuka haka da sauransu dai. Duk yanayin za mu nuna ma yanayin kiɗan da za ka hau, wanne kiɗa ya kamata ka lalubo. Sannan idan mutum yana da ƙarin bayani a cikin comment section zai iya yi min magana, ko kuma akwai abin da yake ba shi wahala a waƙa, ko akwai abin da bai gane ba yana so a mai ƙarin haske, zai iya rubuta min a comment section ya samu. Mun gode, sai anjima, mun gode da kulawa, mu huta lafiya.